a lokacin nan macen da kake tare da ita ta nesanta kanta da kai kawai kai wannan abubuwa guda 5 din da zan lissafa maka yanzu. Ta daina maka reply din sakonninka akan lokaci. Ka sani matakin da zaka dauka a wannan stage din yana da matukar muhimmanci. A lokacin da mace ta janye jikinta, yawancin maza sukan nuna damuwarsu akan haka. Sai kaga wasu mazan sun fara yi wa mace naci da buƙatar amsoshi. Sai ga namiji ya takura, wai sai wasu ta mai bayani akan abin da yake faruwa, kuma bai san wannan takurawar da ya ba ita ta lalata komai. Yanzu zan faɗa maka abubuwa guda 5 wanda ya kamata ka yi a irin wannan yanayin. Na ɗaya shine kar ka saki ko da wasa ka takura da bibiyarta. Idan kuma ka san ka tura mata sako, kar ka saki ka ƙara tura mata da wani. Sannan kar ka saki ko da wasa ka tambaye ta wai ko kai mata wani laifi baka sani ba. Shirinka ya fi komai muhimmanci a irin wannan lokacin. A lokacin da ta janye jikinta da kai, ka kuma ka takura, kake ta naci, kake ta bibiyarta, baka san a daidai wannan lokacin ba kake ƙara bata damar ta nisanta da kai ba. Amma daga lokacin da ka natsu ka daina bibiyarta, ka bata sarari ta gama shan iskar ta more, a lokacin ita kuma za ta fara bibiyar ka, tana cewa ka manta da ni kaza da kaza kaza, baka so na, waye mutuwa ya dawo, waye mutuwa ya dawo, waye mutuwa ya dawo, waye mutuwa ya dawo. Na biyu shine ka daure kai control din emotions ɗinka. Kar ka saki ka mayar mata da martani akan san zuciyarka. Kar ka sake kai posting din status wai kana yi mata habaici. Abin da yawancin maza suke yi kenan, wai kana bata da mace sai ka fara posting da status kana mata habaici. Kawai idan kun yi faɗa da mace, kar ka sake ka dinga yin abin da zai saka ta kishi ko kuma ta ji haushi. A irin wannan lokacin da ta ɗauke maka kafa, idan ka sake ka mayar mata da martani ko kuma ka nuna mata ɗaya daga cikin abubuwan da na lissafa, kimarka da darajarka za su ruguzo a idanta. Nutsuwarka da kamun kanka za su nuna mata kana da ƙarfin gwiwa kuma ka san me kake yi. Na uku shine ka ƙara dagewa wurin mayar da hankalinka akan burinka na rayuwa. A lokacin da rayuwarka ta samu ci gaba, ba za ka zama mai buƙatar kulawa a wurin wasu mutanen ba, especially mata. Sai dai darajarka ta ci gaba da ƙaruwa. Idan har mace ta ɗauke maka ƙafa, hakan ba zai taɓa yi maka ciwo ba idan har tun farko baka rataye farin cikinka a wuyanta ba. Na hudu shine a lokacin da mace ta ɗauke maka ƙafa, kar ka sake ka kula ta, ka bari ta dawo da kanta. Idan ko da yaushe mace ta ɗauke maka ƙafa, kai kake komawa ka bibiye ta don ku shirya, ka sani ba za fa ta taɓa ganin darajarka ba. Ka sani idan har tana son ka, ita da kanta za ta dawo. Idan kuma har ba ta son ka, kar ka tsaya bata lokacinka, ka ci gaba da rayuwarka, kar ka manta ka zo ka sai takalmi. Na 5 shine ka zauna cikin shiri akan ko da yaushe zaka iya rabuwa da mace duk sanda take maka, duk sanda kake yi mata. Wannan mataki ya fi kowanne wahala, saboda duk namijin da ya nuna wa mace zai iya rabuwa da ita kuma a shirye yake da ya rabu da ita a ko da yaushe. Ba wai dan yana son ya rabu da ita bane ba, kawai ba zai iya yadda ya rasa kansa ba saboda kawai mace. A lokacin da mace ta ɗauke wa namiji kafa a soyayya, ba wai wannan ɗauke kafan da ta yi shi yake lalata soyayyar ba, ko kaɗan ba shi bane ba, sai dai yadda ka ɗauki mataki a lokacin da ta ɗauke maka kafa. Ka mayar da hankalinka, kar ka sake ka bari hakan ya girgiza ka, ka girmama kanka, ka girmama ra'ayinka. Idan har tana so ta kasance tare da kai, ita da kanta za ta neme ka. Idan kuma har bata dawo ba, ka girmama ra'ayinka, ka ci gaba da rayuwarka. Kar ku manta, ina sai da takalmi. Ga ɗaya daga cikin sample wannan na display a wannan bidiyon, yana da mugun kyau sosai, dan dai kawai ya mun kaɗan ne, amma da ni zan saka takalman nan. Sannan zan kasance a cikin comment section, zan so na ji ra'ayinku. Sannan dan Allah ai share din wannan bidiyon, saboda na sha wahala matuƙa kafin na kawo muku wannan bidiyon. Allah ya sa mu dace.